Dala waye bai san Malam Bala mayan mata bane a cikin makarantar nan. Har matan aure fa bai bari ba. Wane ne bai san halin Malam Bala mayan mata bane a makarantar nan? Kai, yaran nan. Ku zo nan da gidanku. Ina mutukar kaunin malama Rukayya ne wallahi, kuma na rasa ta inda zan sanar da ita. Kin fi kowa sani irin soyayyar da nake miki, amma kin kasa fahimtar haka. Dama kawai nake so ki bani, amma hakan ya gagara. Dama tun ranar da na fara ganin ki a makarantar nan, sai na ji kin kwanta min a. Nan gaba ka karasa kalamanka a kaina, dan ni ba shashanti na zo yi makarantar nan ba, karatu na zo yi. Zama da masoyi wahalar so Ba ka karatu. tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi. Wannan wata irin yan rainin hankali ce? Ke ni zaki bige? A ce kana ganin yarinya kalma ta same ka ta shala mamari a tsakiyar kasuwa. Dakata malam, kowa ce yana sona, kowa ce yana sona. Wallahi daga yanzu duk wanda ya ƙara zuwa ya ce yana sona sai na kakkarya shi. Duban ni baga gani. Kana na kasashe da ke. Na kasashe. Ni ne na kasashe. Wallahi zan fasa maka. Safiya. Ya kamata kowa ya ce ya gwada ya kawa take so. Kuma haka ne ba. Hakan ce ya fi sauki, amma kun to nan kuna rikima akan inda ba a san kuna yi ba. What is the meaning of this? Me kuke a nan? Bayan ɗalibai suna aji suna jiran ku? Please. Zama da masoyi